da muke bayani akan halshi al-lisan idan ba ku manta mai magana akan mafita kusan guda hudu kenan mai magana akan aqsal lisani mafita qafun sannan muke magana akan aqsal lisani mafita kafun sannan muke magana akan wasl lisan mafita shin da jin mu da ya sannan muke magana akan hafatul lisan wannan su ne makharij da muke magana da mun ci al-lisan mafita guda goma dan haka mun dauki hudu yanzu insha Allah zamu cigaba da ganin da muka tsaya dan haka mafita ta gaba ita ce daruful lisan a daruful lisan akwai mafita da yawa wanda mafitar za su kai zuwa hudu ko biyar na farko akwai daruful lisan wanda daruf idan aka ce daruful lisan dama ana nufin daruf gefen abu ko kuma cinin abu an gane ko da haka al-lisan misali mathalan ga lisan nan misali a ce nan shine lisan to nan shine daruf din lisan an gane ko tip ake cewa da turanci ko da haka shine daruful lisan a gargashi nai akwai harufa guda uku da ke fita wanda za mu magana akan su harafi na farko lamun harafi na biyu nunun harafi na uku ra'un amma ita lamun tana fita daga adna hafatul lisan da mun ce hafa nan ne hafatul lisan ko da muka magana akan mafital badun ko to daga adna mafi kusa na hafatul lisan mafi kusa na hafa zuwa ga baki kamar da muka ce baki shine ma'auni da haka adna hafatul lisan tare da daraf din lisan nan ne mafital lamun tare da hanakil a'la la al kukuma il kukuma ul haka zaka ji kana fadin wannan zaka ji lamun ya kai karshe inda sautin shi zai kare anan mafitad lamun inda yake ta shine adna hafatul lisan tar tarful lisan si harafi na biyu shine nunun ita nunun tana fita kai tsaye daga tarful lisan ita ce kawai harafin da ke fita daga tarful lisan kai tsaye ba tare da ta karkata zuwa wani wuri ba mun ga shi lamun da muke magana akan lamun mun ce yana fita daga adna hafatul lisan tare da daraf amma ko ita kuma nunun tana fita kai tsaye daga daraful lisan na in mun lura nunun tana fita daga nan kai tsaye ita kuma lamun ta zo zuwa ga hafa ta dan karkata zuwa ga hafatul lisan si harafi na uku shine ra'un ita kuma ra'u ita ma tana fita daga daraful lisan sai dai ita kuma ta fi hawa zuwa ga zaharul lisan yani shine ga cewa war ra'i danihi li zahrin adkhalu da haka ra'un tana kusantar mahitan nunun sai dai tana dan karkata zuwa ga zaharul lisan da haka kenan harufan guda uku mafitar su daban-daban lamun tana fita daga adna hafa tare da daraf din misali mun ce na ahafa da haka adana hafa nan zai kasance adana hafa nan kuma shine daraful lisan kai tsaye nan kuma shine mafitar nunun sirawun ita kuma ita ma tana fita daga daraful lisan sai dai ita ta fi hawa zuwa ga zahar lisan da haka amma a malaman da muka magana madhabin da muka magana a baya cewa madhabin in kudan ba ku manta ba da zuwa muna magana akan madhabin malamai da su haka su akan makharij al-huruf mun ambaci wasu malamai wanda suka ce sun tafi da cewa makharij al-huruf 14 sha hudu ne to su daga cikin wannan malaman dole abin da an ra'ayi wannan malaman da nunun da lamun da ra'un dukkaninsu mafita guda gare su amma lokacin da mutum yake farauci zaka ci kace la da na akwai bambanci ban ma yaka ce na in ka ce na ka misali ka hada da hafatul lisan to ta zama harafi na daban shi kuma lamun kaga yana da alaka da hafatul lisan ita kuma ra baka ce ra ta dole sai ta hawo zuwa ga zahar lisan ra ar ba ad ba kai tsaye take ta daga daruful lisan ba tana ta daruf sai dai tana karkata zuwa ga zahar lisan ita kuma nunu ita da ka fita kai tsaye daga
طرف اللسان ita kuma laman tana fita daga adana hafa tare طرف اللسان din wannan sune mafita nunun da lamun da ra'un wannan ce malamai da manka ambata sun kace mafitar su daya sune qudrub wal jirmi wal barid wa min ziyad ibn kisana wannan malaman da manka ambata su kuma suka ce mafita in harufan gaba dai mafita mafi daya mafitar su wani daya ne dan shi akai sabani akan wani idgamin lamun da ra'un kamar da za mu magana akan idan muka zo cikin sifatuna al huruf na'am yanzu mu yi magana akan daruful lisan da ke daruful lisan wanci yana da mafita da yawa dan haka daga cikin daruful lisan aka samu mafitar nunun aka samu mafitar lamun aka samu mafitar ra'un sai kuma har yanzu kuma daruful lisan tare da أصول الثنايا العليا. أبين أكيد أصول الثنايا العليا. مين ما كان أكن ثناياكم؟ وين نحكورن قدابيو؟ ده أصلًا إندو لأن نحكورن قدابيو سن كفارة. إندو ديدي كان سو كفارة في توا. لأن أكيد ما أصول ثنايا واتو أصلًا حكورا قدابيو العليا نسمة. أنغانيكم تعرض مي تعرض طرف اللسان. ده طرف اللسان زي تبع أصول أصلًا. الثنايا حقولا ننقو دابي علول يانا سما تنن ما يفتط دادا داتا دهك دا ضرف اللسان زي تبا دي دي اند حقولا حقولا سنك فتو دهك داسش حكما دا حكما تا دا تا نغانيكم دهك شنن ما يفتط ضاون دادال داتاون kamar muka bayani lokacin da muna magana akan huruf shajariya ko huruf wasat al-lisan shinun da jimun da yaun muka ce wasu harufa da dama wasu harufa mafita dai suka fita da haka duk harafin da an gace ga harafi kaza da kaza da kaza suna fita mafita daya to duk lokacin da baka ba daya daga cikin waɗannan harufan siffar da kamata ka bashi ba to sai ya zo ya kama da harafin da akusa da shi kar muka bayani muka ce misali shinun da jimun da ya'un duk lokacin da ka ɗebe wata siffa ta shin ta shinun ka ba jimun sai ta kama da shinun haka ma ko dinnan harufan da da dalun da ta'un duk lokacin da ka ba wani misali kamar ta'un tana da safir ai tana da hams tana da shidda kom da haka to duk lokacin da ka ba dalun hams sai ta koma kamar ta'un misali ka ce misali ka ce adad sinin ka ce adad sai ta koma kamar dalun adad sinin duk lokacin da ka ba dalun sifa ta hams sai ta yi kama da ta'un saboda mahitar su guda wadai da suka fita siffa ko ya taraba su tunda siffa ko ya taraba su duk lokacin da kai kokari ka kiyaye tsakan siffar da taraba su baka ba su sai ya zama sun zama abu iri daya na wannan atika cikin mafita ba'un da dalun da ta'un har yanzu muna cikin daruful lisan sai kuma mafita ta gaba ita ce mafita dalun da tha'un da dha'un ko kuma kamin waɗannan harufan wadauki huruf safir su ne sinun da zayun da sadun da haka sinun zayun da sadun waɗannan harufan su kuma suna fita daga daruful lisan har yanzu su ma kamar yadda muka ce wayancin harufan suna fita daga daruful lisan su ma huruf safir suna fita daga daruful lisan amma su daruful lisan tare da abin da yake tsakanin haƙura guda biyu na sama da na ƙasa amma wasu malamai suka ce haƙura na ƙasa kamar yadda ibarar da Imam al-Jawzi ya amfani da ita yace was-safir mustakin min huwa min ulya thanaya as-sufla ko sai ce wadha'u wadhal watha lil-ulya da haka wasu malamai suna ganin cewa su huruf as-safir sadun zayun da sinun suna fita daga daruful lisan tare da me muka ce tare da abai as-sanaya al-ulya as-sanaya as-sufla da yawa as-sanaya as-sufla da haka hakura guda biyu na ƙasa in kace
kace sa kace za za sa za ga tarfin lisan zai baka fa tsakani amma shi imam shatibi yana ganin cewa kamar shi kuma ibarar imam shatibi ya nuna cewa tsakanin hakura guda biyu na sama da na ƙasa dan haka hakura guda biyu na sama da na ƙasa yanzu misali kana da tarfin lisan haka to ga hakura guda biyu na sama da na ƙasa wagga kafa tsakanin su to nan ne mai ta sinun da za zayu da sadun an gane ko da haka da sadun da zayun da sinun dukkanin su mafitar su daya duk lokacin da ka ba wani sifar da bai kamata a bashi ba sai ya kama da wani misalan kamar zayun yanzu misalan ai kun ga zayun bata da hams zayun bata cikin huruf hams mahmud sahafa hafa hu shakhsin sakat kaga babu zayun to duk lokacin da ka ba zayun sifa ta hams sai tai kama da sinun saboda mahitar su daya in ka ce misali ka ba ta hams sai tai kama da sinun gane ku haka ma sadun sadun tana da ibbaqi tana da istila'i to duk lokacin da baka bata wannan sifa ta ta ibbaqi ba da sifa ta istila'i sai tai kama da sinun gane ku dan haka duk harufan da aka ce mafitar su daya to sifa kawai ke raba su to duk lokacin da aka zo dole sai an ƙara ba da kulawa sosai wajen sifatin nan da suka raba su domin a ƙara mayyaze su tsakanin su da waɗansu harufa da ba su ba na'am sai kuma makharaji na ƙarshe wanda shine cikon makharaji wanda muka ambata cewa halshi yana da makharaji guda goma shine makharajin tarful lisan tare da tarfu athana'a al-ulya da haka dukkanin su tarf tarful lisan tare da tarf na athana'a al-ulya wanda shine mai fitar dha'un da dhalun da tha'un wadha'u wadhal da tha wannan harufin guda uku suna fita daga tarful lisan tare da ضرف نا الثنايا العليا يزم مثلا كان انا غا ضرف لسان ايكو سنن غا ضرف نا الثنايا العليا تنني مفتا ض د ث د ذا اكوي كسكدن دا مافي مافيا وسو زغا سناي لوكاتين كاراتو زغا وني ياتي ث ث يا ترل يا ترل هلشي سوسي با تور هلشي سوسي سوده انا كان تور هلشي kasa wasqul lisan kasama alhali kuma dharaf an gace tunan dharaf nan ne dharaf koi amma nan ba dharaf ba nan ba dharaf nan ba dharaf ba dan haka nan ne koi dharaf kan halshe koi ake sun ya tabi aw dharaf na sanaya dha ba dha ba dha idha waje idha kusa sa ba sa ba kaga sa kaga an turlabe sosai ba usulabe sai fito sosai sai dai dha ko kuma dha wa ko kuma sa sa ba sa ba gane ku wannan a taka cikin magana akan makharij huruf makharij wanda suke ga lisan mun ce yana da mafita guda goma harufa guda 18 mafita ta farko mun yi magana akan mafita aqsal lisan aka ga shine akwai mafita guda biyu akwai mafita qafun da mafita kafun sai mafita ta biyu da muke magana shine wasdu wasd lisan mu ambata tana da harufa guda uku da shi shinun jijimun da yaun sai kuma hafatul lisan ita kuma hafa tana da mahita guda biyu mahitat dadun da mahitat lamun amma shi lamun yana da alaka da tarfin lisan sai kuma mahitat nunun tarfin lisan kai tsaye ba ta da wani abu ba sai kuma ra'un ita kuma tarfin lisan ta da zahar lisan sai kuma mun kai magana akan mafitar ba'un ko ba'un da dalun da ta sai kuma tarful lisan tare da usul na athana'a al-ulya sai kuma mafitar huruful safir sune sadun da zayun da sinun su ma daga tarful lisan sai kuma mafita ta karshe da muka magana akai ita ce mafitar dha'un da dalun da tha wadannan sune makharij guda goma wanda suke a wajen al-lisan alishi kenan da haka sai